Sabon ɗaukan shahararren fim ɗin Hausa daga kamfanin Madahura Movies wanda ake ɗaukarsa a cikin garin Jos mai taken suna Daular Dunamas. Wannan shahararren fim ɗin ana ɗaukan shi ne ƙarƙashin jagorancin babban darakta Aminu Kabiru Garba AKG mai akwala. Kuka sauki Usana a karagar mulki. Action! Shirin fim ɗin ya samu karɓuwa yayin da ake ɗaukarsa kuma an natsu wajen bada abin da ake buƙata a cikin shirin, yayin da ya samu ɗauka daga gurin gogaggun jarumai manya irin su Al-Amin Buhari, Tanimu Akawu da dai sauransu. Ana ci gaba da ɗaukan shirin fim ɗin Daular Dunama a cikin garin Jos a yanzu haka, wato babban birnin jihar Filato. Shi dai wannan fim ɗin ya ɗauko asalin tarihin wasu mutane ne wanda yaren bare-bari ne, yayin da suka taso daga babban birnin jihar Borno wato Maiduguri suka zo suka samu gurin zama a jihar Nasarawa State wato Lafiya. Wannan fim ɗin yana kunshe da dukkan tarihin wannan tafiya na jagoran addinin nan wato Muhammadu Dunama, wanda ya taso daga jihar Borno zuwa jihar Nasarawa. Ya kafa sansani daban-daban a gurare da dama, duk da cewa ba su da yawa a tahowar nasu. Dukansu su 11 ne, amma kuma sun samu ƙarfi cikin hukuncin Allah yayin da suka ta kafa sansaninsu har suka ƙarasu suka samu gurin zama a jihar Nasarawa, wanda yanzu ita ce babban birnin jihar ta Nasarawa State. Ta kasance ita ce ma aka yi mata take da suna Lafiyan Bare-bari. Recording. Action. Babban darakta Aminu Kabiru Garba AKG mai akwala ya jagoranci wannan shiri yayin da ya samu ɗauka mai kyau ta ɓangarori daban-daban. Masu kallo ku kasance a shirye domin ganin wannan shiri na Daular Dunama, domin kuwa wannan shiri tarihi ne ingantacce wanda kuma ya tabbata an yi shi tun zamanin kakanni, ko in ce tun zamanin ƙarni na 6. Tare da shi sabon Osana su halarci wannan fada. Wannan fim ɗin zai fito ba da daɗewa ba, ku dai ku kasance a shirye domin kallon wannan shiri mai ƙayatarwa, mai cike da ɗimbin tarihi da mamaki. Masu kallonmu da sauraronmu, ku ci gaba da bibiyar tashar Sirrin Kannywood domin ganin dukkan abubuwa na bayan fage da cikin fage da yake faruwa a duniyar Kannywood, haɗi da labarai da wasu al'amura na yau da kullum na duniyar Kannywood. Idan kai baƙo ne a cikin wannan tasha mai albarka ta Sirrin Kannywood, to muna mai roƙonka da kai mana subscribing kana ka danna ƙararrawa, domin hakan shi zai baka damar kallon dukkan abubuwan da muke ɗorawa a kowane lokaci. Sirrin Kannywood tana mai godiya a gare ku.